ko tsule dodo ya dinnan kai malam dakata kace ya kace kuma ba daga ina kamar ya kai na ce ka rabu da budurwa ta ka kirbuwa da ita ko budurwa ka kuma wace ce wallahi sai ka rabu da ita yau a cikin biyu sai an yi daya ko ka rabu da ita ko kuma na ga harka anan dan ka san ni fa shake ne kace ne zaka akan budurwa da ba dan ma uwa ta ba wallahi Allah ba na san ta fushi wallahi yanzu sai na zira ma wani tsiko cikin ka za ka rabu da shi din ai na je kudu na ga ma a bahar na iskanci wace ce budurwar ta ka mu ka san muna da su kala kala wace ce daga ciki umma kursuma hajiya mana ta babban layi wannan gaskiya ba dan iya rabuwa da ita ba amma abin da nake so da kai abokina nawa za ka iya barin min ita nawa za ka iya barin an ga ma dan san zuciya ne ni ba na karba kuɗi akan budurwa wallahi sai ka rabu da ita kana ji kai hakuri ina ganin ka naga abu je kake kana buƙatar ka ci abinci ma nawa kake buƙata a baka wallahi kai karfa ka ga magana anan bayan al'amsar da cicike ka za ka sha kunu ai an zo kurin zaka sha kunu ai ni dan uwana ma sai na rabu da shi akan kunu shi nake bukata to ka je gobe ka dawo wani zadiya aban wani iri ne za a baka kunu wani kala kake na tsamiya mai siga na tsamiya mai siga alquran dan uwana ma sai na rabu da shi dan Allah zan karo ma mata guda 6 alquran budurwata mu harkan muke nan no zaka karba lafiya